سبقنا صراط بالحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا
Muhammad Rasulullah
maimaita mana maimaita mana karatukan da muke yi sati mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Juma'a ba za a yi karatu ba, za a huta. To in Juma'a ta zagayo za mu koma karatun da ake na bayan magriba da isha'i na kashin da ribas. Wannan Juma'a da ta zagayo Asabar Lahadi ne tuni kuma za mu koma karatukan mu da Alhamis ne da aka samu.